الشيطان الرجيم بسم الله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka masjidul mumtaz da kenan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna safiyar asabar 8 kai ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 29 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalisinmu na karatu littafi suna Abi Dawud insha Allah muna kitabu sala kenan kitab na biyu kuma zamu tashi babi na 111 babu sutratul imami sutratul man khalfahu babin da Abi Dawud ya kulla wanda zai karantar da mu cewa sitran liman ita ce sitran mamunsa da haka kaidar musulunci yanzu idan ina liman in na sa sitra a gabana to yan bayana ba sai su saka sitra ba sitra ta ishe su zama sitra da haka duk abin da ya wuce ta gaban mamuna ba su da matsala sallar su ta yi amma kuma idan abu ya wuce ta gabana abin da muke lissafa wanda yake bata sallah in sallah ta ɓaci su ma mamun sallar su ta ɓaci saboda inna majinu amal yutamma bihi an sanya limami ne ku yi koyi da shi da haka rushewa sallar limami tana rushe sallar yan baya dan shi yasa sitira ta ma ta zama sitirar su Allah ya sa mun gane wasu malamai kuma suna ganin a'a shi sallar limamin ce kai take lalacewa in ta lalace yanzu kowa yusalluna furada kowa zai kuma ya fara yin sallah shi kadai حديثنا 708 حدثنا مسدد حدثنا عيسى بن يونس حدثنا هشام بن الغاز أنا عبد بن شعيب أنا أبيه عن جده قال هبطنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من ثنية أذاخرة yake cewa mun sauko tare da manzo sallallahu alaihi wasallam daga inda yake ce mishi thaniyat azakhir kenan wani tudu ne wanda malamai suka ce yana da izkiri da yawa a wajen mun san izkiri wadda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake magana a cewa a cikin garin Makka cewa kada a ciri itacenta kada a ciri ganyenta kada a ciri komai sai sahabbai suka ce illa al-izkir ya manzo Allah banda izkiri saboda muna dan yaban gida da shi kuma sannan muna binne gawa sai manzo Allah ya ce illa al-izkir banda izkiri shi na cire shi to wannan sanata azakir din wani kwari ne da yana da wannan itacen izkir din sosai to manzo Allah da suka sako sai suka zo wannan kwarin fa hadaratis salatu suna cikin wannan kwarin sai sallah ta riski su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen yani fa salla ila jadrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai salla yana mai tinkaran wani garu da ke gaban sa fattakadahu qiblatan wa nahnu khalfahu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki wannan katangar a matsayin sitra sauran sahabbai kuma suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faja'at buhaimatun tamurru bayna yadayhi sai ga wata yattayin akuya ta zo za ta wuce ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin inda annabi ke tsaye da kuma inda wannan garun yake fama zala yudari'uha manzala bai gushi ba yana kokarin ya ga ya tunkude ta ya sa ta a bayansa hatta la siqa batnahu bil jidari har sai da aka kai matakin da annabi na gaba tana matsuwa ya ta wuce ta gaban shi annabi yana tafiya har sai da manzala ya zama yana gaba ita kuma wannan yattayin ta wuce ta bayansa wa marad min wara'ihi ta wuce ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam au kama qala musaddad ko kuma kamar yadda musaddad ya faɗa ko da lafazin baka zaki yake ba dai shirawun yana ga maka cewa wannan shine abin da musaddad ke kokarin ya sanar da su yadda annabi ya fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin wucewa ita wannan dabbar ta bayansa hadisi 709 حدثنا سليمان بن حرب وحفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن يحيى بن الجزاري عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي لان عباس yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wata rana yana sallah fa dhahaba jadiyun yamurru bayna yadayhi fajala yattaqihi sai ga wani dan tayin dan akuya da bai wuce wata 6 ko 7 ba dan akuya na girma in ka kai irin wata 6 7 a wannan tsakan shi yake cewa jadi da aka yi so ya wuce ta gaban
annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai da kokarin daukan matakin kada ya wuce ta gaban shi, annabi na ta kokarin kiyaye shi kada ya wuce ta, yasa yake cewa taqwa kiyaye abu. manzo Allah ya taqi yana ta kokarin kiyayewa kada wannan dan tayin ya wuce ta gaban sa, annabi ya kokarin shiga ya wuce ta bayan sa ba ta gaban shi ba. babu na 112 babu man qala al mar'atu la taqda'u salata, babin da zai karantar da mu fatawan malaman da suke ganin cewa in mace ta wuce ta gaban ka sallaka ba ta lalacewa. wannan shine abin da wasu malamai suka fahimta kuma shine ikhtiyar na Aisha radiyallahu anha. hadisi 710 حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أروة عن عائشة قالت أن عائشة الله كرمت يداتك cewa كنت بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم tace wata rana na kasance ina kwance gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa bainal qiblata tsakanina da manzon Allah da alqiblarsa ina kwance gaban maiki sallallahu alaihi wasallam. qala shuba yake cewa ahsabuha qalat wa ana haid. shuba yace ina ma tsammani fa shi a wannan lokacin ma fa ina jinin al'ada, ba ma haka nake ba, ina da ma rashin tsarki tare da ni, amma ina gicciye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kwance. annabi yake sallah ga annaba tsaye ga na kwance ga alqiblarsa. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dakatar da sallarsa ba. amma ba ku manta ba akwai ruwaya da makaranta a baya, Aisha ta rawaito maganan cewa ababai guda uku na yanke sallah, mace da jaki da bakin kare. kaga yanzu kuma ta rawaito ruwaya tana kwance gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na sallah. ita fatawar Aisha shine mace ba ta yanke sallan mutum, amma tana da fatawar cewa jaki da bakin kare na lalata sallan mutum. qala Abu Dawud rawahu az-Zuhri, Imam Abu Dawud yake cewa wannan hadisi na muka karanta Imam az-Zuhri ya rawaito shi wa Ata'un da Imam Ata wa Abubakar bin Hafsin da Abubakar bin Hafsin wa Hisham bin Urwa da kuma Hisham bin Urwa wa Iraq bin Malik da Iraq bin Malik wa Abul Aswad ad-Du'ali kenan wa Tamim bin Salama da Tamim bin Salama, dukkan su kullum an Urwata, dukkan su daga Urwa ibn Zubair kenan dan Aisha ba wajen Asma bintu Abubakar Siddiq. da aka suroto daga dan Aisha kuma almajirin Aisha Urwa an Aisha zuwa ga ita Aisha radiyallahu anha. an samu wannan sanadin ta wannan gefen zuwa ga ita na Aisha. sannan samu wani hanyar da wannan hadisin yazo wa Ibrahim anil Aswad, ta hanyar kuma Ibrahim daga anil Aswad an Aisha, shi ma zuwa ga Aisha. wannan wani hanya ce daban. sannan akwai hanyar wa Abu Duha an Masruq an Aisha, akwai hanyar kuma Abu Duha zuwa ga Masruq zuwa ga Aisha. akwai riwayar Al-Qasim bin Muhammad wa Abu Salama an Aisha, akwai riwaya ta hanyar Al-Qasim bin Muhammad kenan da kuma Abu Salama ta suma zuwa ga Aisha radiyallahu anha. lam yadhkuru ana haid, amma riwaya ta hanyar Al-Qasim bin Muhammad da Abu Salama babu maganar cewa Aisha na jinin al'ada, kawai ta ce na kasance ina kwance gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, bata ambaci cewa tana jinin al'ada ba. fanima حديث 711 حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا هشام بن أروة عن أروة بن الزبير كنا عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله كان يصلي صلاته من الليل. عائشة تيجي النبي صلى الله عليه وسلم يا كسن شيء كان يصلي الساعة تا دري وهي معترضة بينه وبين القبلة. الحالي عائشة تنا جتشي tsakanin su da alqibla shi tana kwanci, raqida tace ina kwanci, alal firashi alladhi yarqudu alayhi tace a kwance ma nake akan shimfidar da manzon Allah ke kwanciya. Aisha arwanta daban-daban ta rawaito mana irin shimfidar da manzon Allah ke kwanciya, kamar yadda yake Ismail Muhammadiyya babu ma ja fi firashi rasulillah, ruwayar da shi Imam Tirmidhi ya kawo game da menene shimfidar manzon Allah. a wani wajen Aisha ta ce manzon Allah na kwanciya akan Adam, yana kwanciya akan jimammiyar fata, da aka fata ce aka jeme ta aka gyara bayanta kawai aka shimfiɗa ta, annabi akai yake kwana sallallahu alaihi wasallam. sannan ta kawo ruwayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana akan katifar bunu, amma su a cikin take cewa lifin nakhl, abinda yake cikin katifar da aka cika da yadin shine ganyen dabino. an samu yadi ne haka sai aka nade shi saka ulu, da aka saka babba haka sai aka nade aka yi shi kaman rigar katifa, to sai aka samu ganyen dabino sai aka cika wannan dan rigar katifan akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwana. sannan akwai ruwaya da kishin Al-Adab al-Mufrad Imam Bukhari ta kuma daban, ita kuma ta nuna cewa manzon Allah yana kwanciya ne akan gadan gwafa, gajeren gadan gwafa, ba sai sunan shi da Hausa ba, ana yin yadda kasa za a yi rumfa. dan Abbas ya kwatanta, dan abin Anas ya kwatanta yadda kasa za a yi rumfa, sai a samu gwafa
sai a sa gajejjeru kaman tsawon gado haka, sai a sa yadda kasan za a yi rumfade, to amma kuma a ƙasa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yau ka san irin shi ba, yau to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka gindaya mashi itace, to akai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya nan ma. Akwai riwayar da kuma wannan gadan ne, amma kuma an shimfida masa taburmar kaba, irin wannan gadan ne sai aka shimfida masa taburmar kaba akai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwana. Sai akwai riwaya kuma da irin wannan gadan ne, amma an sa masa kuma wannan katifar wannan ita ganyen dabino din. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dauki duniya da fadi ba, babu ruwan shi yana kwanciya duk abin da ya samu ko kwanciya yake yi, duk ayin da ya samu zai kwanta sallallahu alaihi wasallam, bai zabin cewa sai akan mai laushi sai akan mai kaza, babu shi kawai inda zai samu ya dan miƙe ya dan huta ya tashi ibada shikenan. Shi yasa ma kake yake cewa manzo Allah yake ta isa abdud dinar, manzo Allah ya ce ya tabe ya halaka bawan kuɗi. Ina zaka je neman kuɗi, daga ina kake? Daga neman kuɗi. Me kake so? Kuɗi. Daga ina kake? Neman kuɗi. Yaya kuɗi? Shi kuɗi. Manzo Allah ya ce ne ya tabe ya halaka. Ta isa abdud dirham, manzo Allah ya ce bawan dirhami ya wal qatifa, manzo Allah sai ya ce da shi kuma kullun ida yake wallahi daga kan katifa dake. Yaya zan je in kwanta ne? Daga ina kake? Daga shimfiɗa nake. Ina zaka je? Zan je in kwanta ne. Shi kawai shimfiɗa, bacci kwanciya. Babu maganan sallar dare, babu maganan qiyamul layl, babu maganan shi kawai daga bacci ya kwanta ya ta bacci. Kai shi ma wannan abu ya lalace masa. Allah ka tsare mu. babi na 100 a hadisi na 711. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا هشام بن أروى عن أروة بن الزبير عن عائشة أن رسول الله كان يصلي صلاة الليل. عائشة تكي من زال ينا كونشيا ينا يصلي الدري وهي معترضة. عائشة ناجي بينه وبين القبلة تجي ينا كونشي سكان من زال القبلة سا راقدة أكونشي على الفراش الذي يرقد عليه أكم ما شبه من زال كيوكانا حتى إذا أراد أن يوتر هل إذا من زال يسوي يوترنسا أي قزها فأوترت النبي سي تاشي تسي يوترنتا. Idan aka manzo Allah zai ta sallar dare ita Aisha na bacci, sai lokacin da manzo Allah ya zo zai yi wuturi sai ya taba ta sai ya tashi ta yi wuturi dan saboda alfajiri ya kusa fitowa. To wannan yake nuna maka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da matan shi zan masu bautar Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce rubba kasiyatun fid dunya ayatun fil akhirah. Manzo Allah ya ce takan yi yiwa a samu macen da za ka ganta a gidan duniya tana da sitira, kenan tana da rufin asiri ko kuma tana da dangantaka da wani, tana da matsayi saboda alakarta da wani, tana da rufin asiri dan dangantakar da wani. Manzo Allah ya ce amma ariyatun fil akhirah, manzo Allah ya ce a lahira kuma tsirara take. Kenan wannan mutumin da ya bata kariya a duniya ake ganin ta cikin sitira da rufin asiri da kariyarsa, annabi ya ce a ranar kiyama ba ita babu shi, babu wani alaka tsakaninta da kowa. Yau mai fil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, babu wani alaka da kake da shi da kowa a kiyama. Da haka manzo Allah zai tashe su. Akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya tashi hankalin shi a tashe, ya dinga bi gidajen matan shi guda 9 nan gaba ɗaya na cewa ku tashi ku yi sallah tsakar dare fa, ku tashi ku yi sallah, ke tashi ki sallah. Manzo Allah ya ce na ga fitina da bala'ai daga sama suna saukowa, ku tashi ku bauta wa Allah, ku tashi. Ai nan duniya mutum na da alaka da mutum amma a lahira bai da alaka da kowa. Wannan cewa nake ku tashi shine iya gatan da za ku kanku kafin ku je ku lahira. Annabi fa da matansa sallallahu alaihi wasallam. حديث 712 حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال سمعت القاسم يحدث عن عائشة. عائشة تكي cewa قالت بئس ما عدلتمونا بالحمار والكلب. من زال yake cewa tir da irin abin da kuka dinga gwama mu da shi na jaki da kare. Aisha mace ce sai take cewa tir da ababan da kuke gwama mu da su, mu mata kenan. Ya kuke gwama mu da karnuka, ku ce da mu da karnuka daya a babun wucewa ta gaban mai sallah mu wuce sallar shi ta baci. Ya kuke gwama mu da jakuna a babin idan mun wuce ta gaban mai sallah sallar mu ta baci. Tir da gwama mun da kuke da su a bai daya. Laqad ra'aytu rasulullah, tace ni naga annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli yana sallah wa ana mu'taridatun bayna yadayhi, alhali ina kwance gabansa. Fa idza arada an yasjuda, idan manzo Allah ya so ya sujada so da kankantan dakin Aisha, kankantan dakin. Malamai sana suka ce dakin Aisha radiyallahu anha da manzon Allah ya rayu, suka ce 6 by 4 feet ne dakin. 6 feet by 4 feet. Kenan tsawon dakin kafa 6 ne. Fadin dakin kafa 4 ne. Shi yasa idan har annabi zai yi sallah to ba zai yiwu bane zai yi sujjada
kaga akalla mutum zai yi sujjada dai ai in dai da wani a gaban shi to ɗakin ba zai ishe shi ba. Ɗakin ɗan ƙaƙƙan tsukuku ne haka ɗan ƙararramin ɗaki ne kawai, daga ka shiga ɗakin kawai shimfiɗa su ce a gefe, daga shimfiɗa ɗan abin da yake ragewa ɗin ba wani abin da zai ishi mutum mai sallah ba ne. Annabi a ne yake rayu da matarsa Aisha, dan idan ka fita daga gaman ga masallacin Annabi, idan ka fita daga ƙofar ɗakin Aisha nan to na tsakar gidanta yake, ba ɗakin ta ake shiga ba daga cikin masallaci ɗakin Aisha zaka sa kafar ka ba haka bane. Daga inda masallaci yake idan ka fita a masallacin ka yayi labule to zaka tarar da tsakar gidan Aisha ne, inda take dan girki, take dan ajiye randunan ta da dan abinta na mata haka tsakar gida, abin da muke fada tsakar gida. To daga nan sannan sai kofar ɗakin ta din. An gane? To haka gidan manzon Allah, kuma tsakar gidan ma kwata-kwata malamai suka ce bai kai kafa 10 ba. Wasu suka ce kafa 7 ne, wasu suka ce kafa 8. Haka dan tsakar gidan yake, bai dauki duniyar da fadi ba shi fa sallallahu alaihi wasallam. Da haka take cewa ina kwance gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah ya fa idza arada an yasjuda, in manzon Allah ya so ya sujada sai ga mazari jilayya, manzon Allah sai zunguri kafafuwana, sai dan zunguri kafafuwana haka. Fadamamtu ha ilayya, sai na tattare kafafuwan zuwa jikina, kenan daga su damke su a jikina, inda kafafuwan na suke dama to ta santan su annabi ke sallah. Idan na nade kaga yanzu annabi ya samu space sai ya sujada ya gama. Idan na fahimci yanzu yayi sujada ya taso, wanda kuma mun sha faɗa sujadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawanta, hadisin abin nan Abbas ya nuna haka, hadisin Huzaifa ya nuna haka, da hadisin wasu sahabbai suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon sujjadar manzon Allah akalla shine a sallar dare, akalla shine mutum ya dauki tazarar karanta suratul baqara daga farko zuwa ƙarshe bayan Fatiha, ya karanta suratul nisa'i daga farko zuwa ƙarshe, ya karanta suratul ali imran, wannan awannin da zaka yi karatu irin na annabi ba irin namu ba, wannan tazarar kusanta ne manzon Allah yake sujjada. Akalla ka ce kaman awa 1 da rabi. Aisha duk kafarta na makala a jikinta, in annabi ya taso sai ta miƙe kafarta. To kuma zaman da yake bana sajdatain tsakanin jada guda biyu kwatankwacin wannan sujadan ne. To kaga za ta samu lokacin ta miƙe kafa ta yi bacci sosai. Can kuma annabi idan zai ƙara sujada sai ya ƙara taba ta, sai ta ƙara dagewa. A haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallah. Ibn Abdul Bar Al-Hafiz al-Maghribi a cikin al-Istizkar yake cewa irin ibadar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wani mutum cikin al'ummarsa ba zai ma iya ba, saboda yana da wani taimako daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai malaman da suke kafa hujja da wannan hadisin da muka karanta yanzu, suke ganin cewa a taba mace baya karya alwala. Kaga shine fitar Imam Malik ibn Anas ko? Dukkan littafin Malikiya da muke karantawa shine dukkan mutumin da ya taba jikin mace sallah ta lalace. A cikin littafin Ishmawi haka muka karanta ko? A cikin littafin Iziya haka muka karanta ko? Suka ce mallamasal mar'ata wajada ladhata batalat wudu'ahu, wanda ya taba mace ya ji dadi Allah shi tawarware, wanda ya taba ta da niyyar ya ji dadi ya ji Allah shi tawarware shine farko ba, wanda ya taba ta ba da niyyar ya ji dadi ba sai ya ji Allah shi tawarware, wanda bai taba ta niyyar ya ji dadi ba sai ya ji Allah shi tawarware. Suka ce mutum ɗaya ne yake da Allah, shine wanda bai taba da niyyar ya ji dadi ba kuma sai bai ji dadin ba, shi kai ne yake da alwala. An gane? To amma malaman da suke ganin cewa taba jikin mace baya lalata alwala, ko da kuma an samu jin dadin, wannan hadisan suna kafa hujja da su, saboda annabi ba ma fa tsaye yake ba, a sallah fa yake yi, kenan karshen alwala fa sallah fa yake yi. To amma su malikiya da aka musu magana akan wannan riwaya sai suka ce tsakanin biyu ɗaya ya faru, dan sun ki janye maganar su. Ko dai annabin ya taba Aishan bai ji dadin ba, wanda shi ne dama abin da muke tsammani ga manzon Allah tunda ibada yake yi. Abu na biyu shine ko kuma dai hususiyya ce ta yi aiki a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam hususiyya shi ce a nan ya yi aiki na shi yana da dama ya taɓa jikin mace da alwalarsa, ya taɓa jikin mace yana sallah amma babu abin da zai biyo baya. An gane? Wasu suka ce hususiyya ne. To amma kullum muna da ƙa'ida cewa kafin a samu ikirarin hususiyya tana buƙatar ƙara'in. Imam al-Dahawi a cikin littafinsa Sharh Mushkil al-Athar yana cewa duk lokacin da aka samu wani nassi ya ci karo da wani nassi, ko kuma wani abu an samu turjiya, kuma aka samu ga wani nassi ya nuna abin da su wa'annan suka rika. Kaga yanzu masu cewa
taba jikin mace baya karya alwala ai suna da madogara. Masu cewa taba jikin mace yana karya alwala suna da madogara tasu, zamu tarar da hadisan a gaba Abi Dawud din, suna Imam Malikiya din kenan suna da madogara tasu. To idan aka samu irin wa'annan nasosi ci gaba sun haɗu kai sun ci karo, to sai wannan ya ce khususiya ne, suka ce kafin mu yadda da khususiya ne dole sai mun samu ƙarino da za su tabbatar da khususiya ce. Dan asali al'asulu shine asali aikin annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki da dukkan al'ummarsa tana da dama ta yi. Dan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ba a cewa khususiya sai da shari'a ta ware ta ce wannan na manzon Allah ne. Kamar misali cikin suratul Isra, min al-layli fatahajjad bihi nafilatan, sai Allah ya ce laka, kaga wannan laka din khususiya ce. Daga dare kai wata sallah ƙari ci a gare ka, kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙara mishi qiyamul layli dole a kansa. Mu ba ga tunda mu sai aka ce mu yi kawai in mun ga dama, ba mu ga dama ba mu bari, amma shi da aka ce laka nan khususiya ce, shi dole yi ta. A fahimta malai sai ganin qiyamul layli kan shi wajibi ne, an fahimta. To da haka wannan hadisi shi daga shi da malamai suka rike cewa taba jikin mace bai kare alwala. Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin fatawarsa a fatawar sala an masa tambaya akan irin wannan kadir, ya fi tambaya 100. Yace taba jikin mace ko mutum na sallah ko mutum bai sallah baya kare alwala. Aka ce yace ko da ma an samu al'aurar shi ta tashi, yace in ba wani abu bane ya fita a jikinsa alwalar shi ba ta lalacewa. Da haka abin da yake bata alwalar ya bata sallar shine fitan abu a jin kamun ka yi da sallar, a baya bata. Yace amma kuma sai dai ba abu bane fa da ake so mutum yayi. Ko da matarka ce ko da iyalinka ce kana sallah, yace ba abin da ake so, saboda ana so lokacin da kake sallah ka tattara hankalinka gaba daya ka maida shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Al musalli yunaji rabbahu, mai sallah fa ganawa yake da Allah. Duk wani abu na duniya so ake ma ka cire shi gaba daya. Shi sa manzo Allah ya ce salli salatul muwaddi'. Manzo Allah ya ce idan zaka yi sallah kullum kai sallan bankwana, kai tsammanin cewa mai yiwa wannan sallah ita ce sallar karshe da zan yi. Dr. Mustafa Murad yana cewa dan adam a rayuwar shi dole akwai sallar da bayan ita ba zai kare wata sallah ba. Kamar yadda akwai ran da ka ga shi ma ba za ka ga yinin shi ba, me ya akwai yinin da ka ga ma ba za ka ga daren shi ba. Wannan kawai dole ne a rayuwar sai ya faru. Kowan mu ana akwai sallar da in yayi ta ba zai kare sallar gaban ta ba. To yasa manzo Allah ya ce kai sallar mai yin bankwana, dan wala Allah ita ce sallar ka ta karshe Allah zai ma hisabi akan ta. Allah ka bamu daman cin jarabawa. حديث 713 حدثنا عاصم بن النضر حدثنا المؤتمر حدثنا عبيد الله عن ابي النضر عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشه انها قالت. عائشه take cewa kuntu akunu na'ima, tace na kasance nakan zama mai bacci, warijlaya bayna yaday rasulillah, alhali kafafuwa na suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusalli min al-layl, annabi na sallah da daddare, fa idza arada an juda, idan manzo Allah ya so ya sujada daraba rijlayya, annabi sai ya bigi kafafuwa na, faqabattuhuma, sai in tattare su waje guda, fasajada, annabi sai ya sujada. hadisi 714 hadathana Usman bin Abi Shayba hadathana Muhammad bin Bishr wa huwa al-isnad, ya je canza isnadin yanzu. Qala Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud yanzu ya canza sanadin da ya kawo ta wannan hanya zuwa wani hanya daban. Wa hadathana Qanabi hadathana Abdul Aziz yani ibn Muhammad, هذا لفظه عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن عائشه انها قالت. نانا عائشه Allah ya kara mata yadda take cewa kuntu anamu, na kasance nakan yi bacci, wa ana mu'taridatun fi qiblati rasulillah, alhali ina kwance a gicciye a alqiblan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa yusalli rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi sallah, wa ana amamahu, ina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza arada an yutira, idan manzo Allah ya so yayi wutiri, zada Uthman ga mazani, idan annabi ya zo yanzu wutiri zai yi, annabi sai zungure ni. Thumma ittafaqa faqala tanaha, sai suka samu tarayya ta hanyar Bishir da hanyar Qanabi, sai ta matsar da kafafuwanta, sai manzo in yanzu annabi ya zungure ta, sai ta matsa da kafafuwanta, annabi sai samin da zai yi sujjada. Mun faɗi cewa Aisha radiyallahu anha wannan shine ita fatawatta. Fatawatta shine jaki na lalata sallah, kare na ɓata sallah, amma mace ba ta ɓata sallah. Wannan shine fatawar Aisha. Amma mun faɗi cewa ita Aishan kuma mun karanta riwayarta da tarwaito riwayar wannan abu guda uku din. Yaqta'u salatul mar'i, salatul rajuli a wata riwaya, al-kalbu wal mar'atu wal himara. Abawai guda uku suna yanke sallar mutum, da mace da jaki da kuma bakin kare.
har ma muka ranta riwayar dan Abbas a baya can sati biyu da wuce ko cewa mabal aswad min al-abyad wal ahmar, menene bambanci kuma bakin kare ya manzo Allah da farin kare da kuma jan kare? Annabi sai ya ce kalbul aswad shaytan, manzo Allah ya ce ai shi bakin kare shedan ne. Daka malamai da suka kalli wannan abu, Imam al-Iraqi sai yake cewa idan muka kalla abin da ya faru a maganar Aisha, an samu cin karo tsakanin ruwayar ta zuwa ga manzon Allah da kuma fahimtar ta ita da fito da take bayarwa. Dan ta yi ruwaya daga manzon Allah kai tsaye akan ga abin da ke sallah guda uku, yanki sallah guda uku. Ita kuma yanzu tana kokarin gaya mana cewa tana kwance gaban annabi, tana kwance. Da haka sai take so ta cire mata, amma ba ce mana ta yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce banda mace ba. Ijtihadi ne bisa wani abu da ya faru da ita yasa ta cire mata a ciki. Allah sa ana fahimta ta. Da haka suka ce kuma muna da wata ka'ida a hadisi, duk lokacin da sahabi ya rawaito magana daga annabi kai tsaye kuma sai ya fahimci wani abu ijtihadinsa sabanin abin da ya rawaito, suka ce al'asul shine abin da ya rawaito ba abin da ya fahimta ba. Mun gano sar? Al'asul shine abin da ya rawaito ba abin da ya fahimta ba, wadda akan annabi sallallahu alaihi wasallam ma muna nuna ka'idar ayi. Muka ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu kuma sai aikin annabi, ku gane qauluhu, maganar da annabi yayi sai ta ci karo da fi'iluhu, aikinsa, ka'ida shine zamu gabatar da maganar sa ne akan aikinsa. Dan Allah cewa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce bayyin magana, Allah ya ce magana. To amma akwai malaman da suke ganin idan aka samu al-i'tirad, cin karo tsakanin aikin annabi da maganar annabi, ba wanda za a jefar ciki, saboda aikin annabin ma sunna ne, maganar sa ma sunna ce. Abin da ya kamata mu yi farko shine hal zai yi mu hada tsakanin su, aljamu aula min at-tarjihi, zai yi mu hada su da aikin shi din da maganar sa din, zai yi mu hada, za su hadu to mu hada kalas. Ba za su hadu ba. Shi ma kuma tarjihin yanzu anan dole fa sai an duba wanne ne faru ƙarshe. Idan ya gagara duk yadda za a samu juhul jam, hanyoyin a haɗa nasosin ya ta'azzara, ba yadda zai ya gagara, to anan sai mu zo mu gabatar da maganarsa akan aikinsa. An fahimce ni? Haka ruwayar sahabi ma take. To Imam al-Iraqi yayi wannan dogon bayanin sosai, wanda duk daga cikin malamai suna da magana doguwa game da wannan hadisin Aishan. To amma da yake hadisin na cikin sahihaini, in muka zo muka same shi, zamu same shi al-ulu can fa a kitabus sala. In muka gama yanzu wannan kitab da muke na tsahara din, muka zo kitabus sala, zamu tarar da shi wannan hadisin Allah da sai mu baje kolin mu sosai. Babu 113, babu man qala al-himaru la yaqda'u as-salat. To ga babu malaman da suke ganin kuma jaki ma baya yanke sallah. Kaga Aisha ta yi ijtihadin mace, wasu kuma su ijtihadin jaki. Hadisi 715, haddathana Usman bin Abi Shayba, haddathana Sufyan bin Uyayna عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال جئت على حمار. نن عباس yace nazo ta na kan jaki, wa huwa al-isnad. Wa haddathana al-Qanabi an Malik an ibn Shihab an Ubaydillah bin Abdullah bin Utba an ibn Abbas qala. Dan Abbas kani ne wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yace aqbaltu rakiban ala atanin, yace wata rana na taho ina haye kan wata mace, wata jakar mace jaka amma mace. Wa ana yawma idhin qad nahastu al-ihtilam, yace a lokacin nayi dab na kusa ma na balaga. Wa rasulullahi yusalli bin nas, yace sai ta da manzo Allah yana sallah da mutane biminan, amina inda ake yanka. Fa marartu bayna yaday ba'di saf, yace sai nazo na dinga wucewa ta gaban wani sashin sahu. Fa nazaltu, yace sai na sauka kan wannan jakattawa. Fa arsaltu al-atana, yace sai na saki wannan jakattawa, tarata'u tana kiwo tana cin ciyayi. Wa dakaltu fi saffi, yace ni kuma sai na shiga sahu tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Falam yunkir dhalika ahadun, ba wani wanda ya mai inkari. Kaga annabi ya ce jaki na yanke sallah, amma dan Abbas ya shigo da jakin shi cikin masallaci, ta yi dinga tafiya tsakanin sahu da sahu. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa wa hadha lafzul Qanabi wa huwa atam, yace wannan lafazin na kawo na al-Qanabi ne shi fuska. Dan kula sanadi biyu ya kawo ai, akwai sanadin farko Uthman ibn Abi Shayba, sanadin biyu kuma hadathana al-Qanabi. Yace amma wannan lafazin ba na Uthman ibn Abi Shayba bane, lafazin al-Qanabi ne dan ya fi cika. Qala Malikun, Imam Malik yace wa ana
ara zalika wasan idza qamatis sala imam malik ibn anas yace ni ina ganin akwai yalwar haka in an riga an tada sallah to babu laifi a samu wucewan jaki ta cikin sahu ba ta gaban liman ba. Kai ma yanzu idan ana sallah babu laifi ka wuce ta gaban mai sallah, maganar sitira ba dole bane dan sitratul imam sitratul ma'mum, sitran liman muka shine sitran ma'mum. To amma duk da haka fa malamai suna cewa idan mutum yana da daman wani abu a shari'a wadda wannan abin ko da shari'a ta bashi dama zai iya kawo tashwish ga mai sallah, suka ce kawai shi fi dacewa. Misali liman na jan sallah, wannan sahu ne, ga sahu na biyu ga sahu na uku, idan yanzu na shigo ta kofar nan ga can hanya da ga can na ga wajen mutum daya, in na shigo ta kofar nan zan wuce ta gaban wayannan masu sallah in je shiga wancan kafar da ta rage, to in shigo ta kofar can ta bayan su shi yafi dacewa ba ta gaban su, ko da shi da wanda shige ta gaban su, saboda hurumatus sala, sallah ya zama tana da wani daraja mana. Kuma sannan akwai dan kauce daga gaban shi ta kada hankalin shi, ko ma yana kallon zai fito wani din waye ne, kaga wannan, ko kuma kayan jikin ka dau hankalin shi, ko kuma wani abu ko turaren ka dau hankalin shi, ko kuma kawai ya ga giftawan kan ma kushu'in da yake da shi dan da yana bibiyar karatun liman zai zama yanzu ka dan tsinka mar abin da yake biya na karatun limamin, an gane, ka kauce shi yafi. Amma idan ya zama babu wata kofa to idan ka wuce ko mu gane to ba laifi bane. حديث الذي بقي الشاشة حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن منصور عن الحكم عن يحيى بن الجزار عن أبي الصهباء قال أبي الصهباء تذاكرنا ما يقضأ الصلاة عند ابن عباس وترانا من تتونا أقبل دان عباس شاوي منيني كلالا تسلم متني إن يوشي تقبل شي فقال دان عباس سياك يداتي شي إيشو يتفاروا دشي sai ce ji'tu ana wa gulamun bin Abdul Muttalib, yace wata rana mun taho ni da wani matashi cikin zuriyar mu ta Abdul Muttalib ala himarin akan muna kan wani jaki. A wace ruwa kaga yace shi kadai, a wannan riwayar yace shi da wani matashi. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari da al-Qastalani a cikin Irshad as-Sari sun yi magana kan wannan riwayar. Shin wancan ruwaya da dan Abbas ya kawo a baya kun ganta aiko tana cikin sahihain, kun ji ba ga wannan riwayar, shin wace riwaya tace wannan ko daban-daban ce? Ibn Hajar yake cewa zai iya yiwuwa ya zama ruwayoyin biyu daban-daban ne. Dan Abbas ya taba zuwa akan jaki shi kadai, ya tarar annabi na sallah ya wuce ta cikin sahu wannan shi kadai. Kowa shegarinsa ya ƙara dawowa still annabi na sallah, amma ya zo da ɗan uwan shi, kaga Abdul Muttalib aka ce ai ɗan wannan Abbas ne ai, yace na goyo shi mun taho tare, zai yi an samu abin ya faru yau ya faru gobe. Mun ji wannan? Yace wajihi na farko. Wajihi na biyu kuma zai iya yiwuwa a ruwayar ɗan Abbas ya kawo tunda shi ke tuka jakin, shi ke kenan me zan ce? Ai yana kai ne to ai ba korawa kenan. To ba shi ne tuka ba, me za a ce idan mutum to shi yake jan jakin, in muka ce ja kuma ya zama yana kasa yana ja ba, yau yana kan jakin da shine linzamin jakin ke hannunsa yake tafiyar da jakin. To sai ya zama tunda shi ke tafiyar da jakin babu amfanin ya gaya maka waye tare da shi, tunda shi wanda yake tare da shi mai mazaunin fasinja ne, ba wani abu yake da shi akan jakin ba, shi yasa ya gaya maka abin da ya shafe shi ya boye maka wancan, an gane. Da haka Ibn Hajar ya ce in muka ɗauki cewa ruwaya ɗaya ce ma za ta inganta kenan, a can ya faɗi shi kaɗai, a nan ya faɗa mana da shi wannan yaran, an gane. Yake cewa a Rasulullahi yusalli, annabi na sallah da sahabbai, fa nazala wa nazaltu, yaron sai ya sauka akan jakin na, wani ma sai na sauka, wa tarakna al-himara, sai muka bar jakin amama saffi, a gaban sahu, fa ma balahu, ba wanda ya damu da shi. Waja'at jariyatani min bani Abdul Muttalib, kuma still sai ga wasu ƴan matasan ƴan mata kananu su ma ne ƴan uwan mu ne ƴan kabilan bani Abdul Muttalib, fa dakala ta baina saffi, sai su ma suka dinga shiga tsakanin sahu suna tafiya, fa ma bala zalika, ba wanda ya damu da su ma. Kaga wannan yake nawa kenan jaki baya kare sallah, to amma mun sa kaida ai akwai sitirar limanci, ai ba ta bar liman ya wuce ba, annabi da ba shi shiga shi annabi ya hana,
حديث 717 حدثنا عثمان بن ابي شيبه وداود بن مخراق الفريابي قال حدثنا جرير عن منصور بهذا الحديث باسناده قال فجاء جاريتان بن عبد المطلب wannan riwaya ce ne yace sai ga wasu yara guda biyu kananan yan mata wanda yan kabilan Abdul Muttalib ne iftalata fa akadahuma suka zo suka rike gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fa sallah da yake yara kanana ne mata ka san abu ga yaro zai zo kama kafar ka wani ya kama hannunka kana sallah ma bai damu ba qala Usman fa farra'a bainahuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama su biyun sai ya raba su gida biyu wannan su biyu sun hada su rike masa kafa annabi sai ya kama su ya tura wannan gefe ito dan su tafi wa qala Dawud fa naza ihdahuma anil ukhra fama bala zalika annabi ya kama su ya raba su biyun dan a tare suka taho suka rike kafarsa annabi ya kama su ya raba su biyu ba wanda kuma ya damu da cewa sun shiga taban mai sallah balantana sallah ta lalace hadisi ne babu na karshe babu 114 babu man qala al kalbu la yaqda'u salah yanzu mun ji babu wanda suka ce mace ba ta bata sallah mun ji wanda suka ce jaki ba bata sallah to ga wanda suka ce kana ba bata sallah mun ce kai ba bata sallah hadisi 718 haddathana Abdul Malik bin Shu'aib بن ليث قال حدثني أبي عن جدي عن يحيى بن أيوب عن محمد بن عمرو بن علي عن عباس بن عبد المطلب بن عبيد الله بن عباس عن الفضل بن عباس الفضل دان عباس ني قال يتي أتانا رسول الله النبي يازو منا ونحن في بادية لنا يتي منا can cikin wani jeji namu wa ma hu abbasun tare da manzo Allah akwai baffan shi Abbas fa salla fi sahara manzo Allah sai salla a wani fili laysa bainahu laysa bayna yadayhi sutratun gaban manzo Allah babu sitra wa himaratun lana akwai wata jakata mu wa kalbatun akota karyata mu ta'abathani bayna yadayhi suna wasa a gaban annabi fama bala zalika annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da wannan wasan da wannan jakar da wannan karyar suke ba wannan hadisin na da rauni to sai mu tashi babu la yaqdau salati shaykum to sai mu tashi babu abin da yake ladata sallah amma kuma muka yi shi mun gama da babun fa yana alaka da babun baya mu gama shi kawai babu na 115 babu man qala la yaqdau salati shay babu malaman da suke ganin kai ba mu abin da ke bada sallah kawai ko ma me yaushe ganka kai ba da bada sallah ko ma me ma ya wuce sallar ka tana nan hadisi 719 haddathana Muhammad bin Ala haddathana Abu Salama an Mujahid ana bil Waddak ana bi Sa'id qala Rasulullah la yaqdau salata shay'un manzo Allah ya ce babu abin da ke lalata sallar mutum wadra'u mastata'tum annabi ce amma kuma ku tunkure abin da ya zuce ta gaban ku din gwargwaron iyawarku fa inna ma huwa shaytan dadda abin da zai zuce ta gaban kana sallah annabi ce shedan ne wannan riwaya tana da rauni hadisi 720 حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا مجالد حدثنا ابو الوداك قال مر شاب من قريش بين يدي ابي سعيد الخدري wani saurayi cikin quraishawa ya zo wucewa ta gaban annabi ta gaban abi sa'id al-khudri yana sallah wai salli fa dafa'ahu abu sa'id na sallah sai ga wannan saurayin zai wuce ta gaban shi abu sa'id sai ya tare shi thumma ada fa dafa'ahu sai saurayin ya kada dawowa zai wuce sai kada tare shi talatan mara har uku fa yanzu ya wuce ya tare shi ya koma can ya dawo ya tare shi ya koma can ya dawo ya tare shi ya koma falamman sarafa lokacin da abi sa'id ya gama sallar shi kala sai ya ce inna salata la yaqdahuha shay'un yace na sani babu abin da ke lalata sallah walakin qala rasul sai dai annabi ya ce id'u mastata'tu fa innahu shaytan duk abin da yazo ci ta gaban ku ku tare shi gurgurdan iyawanku saboda shi wannan abin ya zama muku shedan wannan riwayan ma na da rauni qala abu daud idza tanaza al khabarani ar rasulillah abi dawud yace idan aka samu manganu guda biyu sun ci karo daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam nuzira sai a tsaya ai duba ila ma amila bihi ashabuhu min ba'dihi to a duba sahabban shi me suka aiki da shi a bayansa wannan abin da abi dawud ya kawo maka din nan shine fahimtar dewa daga cikin sahabbai jumhurus sahaba cewa la yaqda'u salati shay babu wani abin da ke bata sallah babu shine fatawar sayyidina ali bin abi talib shine fatawar dan abbas fatawar abdullahi dan amru fatawar abdullahi dan umar fatawar dewa sahabbai shine babu abin da ke bata sallah shi kai shafi sai al-khudri shine fatawarsa cewa kuma a cikin kulafa rashin sai da amina ciki cewa babu abin da ke bada sallah ko ma me ya wuce daga mankato ya zamu da ruwayoyin baya al-Dahawi still a cikin mushil athar sai yake ce abin da ake nufi a fahimta su sahabban da suke ganin babu abin da ke bada sallah sai ya ce annabi da yake cewa yaqda'u salah yana bada sallah yana rage ladan sallah ne daya
kaga rage ladan sallah ake nufi. Wasu kuma malamai suka ce a ba rage ladan sallah ba, ana nufin yana rage ma khushu'i da duma'aniya da nutsuwa ne kai mai sallar, ba wai yana nufin yana rage sallar bane gaba daya. An gane wannan shine fatawar dewa daga cikin sahabbai cewa wayannan ababai guda ko da sun wuce ba su bata sallah. Kuma sannan mun faɗa ba ana nufin su wuce ta gaban ka babu sira ba, su wuce ta tsakanin inda kake tsaye da inda zaka sa sutura ake nufi. Amma idan jaki yanzu ya wuce ta gaban da zaka yi sujada baka da kes ma da shi, mace ta wuce inda zaka yi sujada baka da kes da ita, hakan nan bakar karya ko bakin kare baka da kes da shi. wallahu alam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد